Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dangane da abin da ya shafi fyaɗe da ya yawaita a wannan lokaci, musamman wannan shekaran, akwai abubuwan da bincike ya ƙara tabbatarwa cewa daga cikin dalilan da wannan fyaɗe ke ƙara yawaita shine akwai sa hannun bokaye a ciki. Wani lokacin wasu mutane sukan je wajen malaman tsubbu da bokaye da niyyar suna son su samu kuɗi. Shi kuma bokan nan sai ya ce to in kana so ka samu kuɗi dole sai ka je ka yi zina da yarinya kamar 'yan wata 5 ko wata 6 ko shekara 1 ko tsohuwa ko muharramaka ko kanwaka ko yakka ko wani makamancin haka. Shi yasa za ku ga yawanci cases na fyaɗe ya yawaita. Za ga wani ya matar shi ciki, wani ya mai kanwar shi ciki, wani ya mai yarinya ya sadu da karamar yarinya 'yan wata 6. Akwai irin cases ɗin na wata hatta mutu ma sanadiyya haka, wata tsohuwa ce an yi mata fyaɗe da sauransu. Saboda haka wannan yana daga cikin dalilan da fyaɗen nan ke yawaita. Akwai sa hannun bokaye a ciki. Saboda haka ya kamata a ce hukuma ta ɗauki mataki akan irin waɗannan bokaye ɗin nan da malaman tsubbu da ke sa mutane su yi irin wannan ayyukan banza ɗin nan. Ba zan manta ba, akwai wanda ya nuna min wani abu a waya da ya shafi wani hatimi irin hatimin nan da ake amfani da shi wajen tsafe-tsafen su da shirkokin su, ga sunayen Allah a ciki ga kuma sunayen aljanu da shedanu. Ya nuna min hoton shi a waya cewa shi ma ya gan shi ne a social media haka. Saboda haka to irin wannan abun wai ga hanyoyin da suke amfani da sunan kala-kala sai a hada da wannan sunan Allah sai mutum ya je ya yi zina sannan bukatar shi ta biya. To irin wannan ana iya cewa ma ya zina da karamar yarinya dan bukatar shi ta biya. Alhali a musulunci zuwa wajen boka haramun ne, bokanci haramun ne, kuma zuwa wajen boka haramun ne. Hadisi ya tabbata a sahih Muslim, hadisi na 2230, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata arrafan fas'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun 40 laila. Wanda duk ya je wajen dan duba mai buga kasa ya gaya ma cewa abinka yana guri kaza ko kaza ne ya faru da kai ko amma kaza, to duk wanda ya je wajen irin wannan mutum ya nemi a gaya mai wani abu da ya shahi gaibu, ya tambaye shi wani abu kawai, idan ya mai tambaya kawai tambaye shi zai to lam tuqbal lahu salatun 40 laila, ba za a karbi sallar shi ba na kwana 40. Idan kuma ma mutum ya tambaye shi wani abu sai ya faɗa mutum wani abu sai mutum ya yarda da wannan abun, to shi ya fi haɗari. Shi kuma hadisi ya tabbata a musnad na Imam Ahmad da kuma ashabu sunan Tirmizi, sunan Ibn Majah, sunan Abu Dawud, sunan Nasa'i. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima anzala ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya je wajen boka ko dan duba ya yadda da shi akan abin da ya faɗa mashi, ya ce kaza sai kuma mutum ya yadda, to hakika wannan ya kafirta da abin da aka sauka ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi ingantacce ne, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sahih Targhib wa Tarhib, hadisi na 347. Saboda haka zuwa wajen boka abu ne wanda yake mai matukar haramci, abu ne wanda babu kyau. Allah ya kare mu daga zuwa wajen boka, Allah kuma ya kare mu da yan uwanmu da zuri'anmu da iyalanmu daga yin fyaɗe ko a yi muna fyaɗe ko wani makamancin haka. Allah kuma ya kare al'umma musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.